Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wujud kashful ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Mama kin ce in bada fa'ida na aure ba damuwa. Duniya haka take, kowa da abin da ya dame shi, kuma bayarwa muke kala-kala, bara mu gaza ba saboda mun ce dan Allah, idan ka so kai, idan ka so kar kai. Ina gaida mutanen Paris, ina gaishe da su duka, ina gaishe da su. Aikin ce sa lamba na sa ai wa'ansu da yawa suna kira. Lamba na ainihi ma ba don komai na kulle ba, don ayyukan da muke. Maulidin yanzu mun rage ayyuka, kowa in ya kira zai same ni, shi ya buɗe. Na auren da zan bayar wanda za ka iya samun aure da wuri idan miji ya fito ma, ko kuma akwai wanda ranka yake so ya ma magana daga baya yana ma wasa da hankali, ya fito ya miyar da abin da gaske. Gidan tsuntsu, gidan tsuntsu, tsuntsaye wanda suke nemo ciyawa suke saƙa gidansu da shi, wanda suke saƙa gida da ciyawa. Haka ana samun shi da yawa saboda muna da wannan gidan tsuntsu ƙwaya ɗaya, da gashin da yake ciki da irin kashin shi da yake ciki duka za ka ƙona. In kin ƙona duka to kan sai ki saka ƙwarya, ba a saka wani abu sai ƙwarya. Idan aka saka a ƙwarya a dirtas, in yayi gari sai a haɗa da garin gyalle da sai a rubuta miki Allahu Akbar, Allahu Akbar 100 ba ɗaya, Allahu Akbar 100 ba ɗaya a wanke. A sake rubuta Allahu Akbar ko ɗin, sai mijin da kike so ya fito da maganar aure shaf sai a saka sunan shi a cikin hudu Allahu ɗin, sai a saka sunan namiji wanda kike so a ciki, sai a sake wanke guda ɗayan mu a hada da wancan, ya zama 100 kenan ba. Dama lalle yatsu guda 5 ɗin, yatsu 5. Idan an yi hudun nan sai a yi babban ne, kowane kalan lalle amma lallen gargajiya. Mama ban taɓa ba da sirri na yi rantsuwa in ba wannan ba, wannan zan rantse ni tsakanina da Allah, duk wanda ta yi lallen bari ko ɗaya za ta samu kai zai yi ne, saboda aikin nan waɗanda sun kai shekara 30-35 wanda ba su samu aure ba zuwa 38 wanda na yi wa ya fi mutum 100 duka albarkacin ubangiji, duka Allah ya ba su miji kuma nagari.